bari in baka wani sirri. Idan duk duniya maƙiyanka ne, wallahi azimu ba yadda za su yi da kai. Duk duniya idan za su taru ba yadda za su yi da kai. Kai wannan sirrin da zan baka ba shi da wahala, kuma ko da a kwance kake, ko da wani ciwo ne da kai ka nemi ka ma rasa me yake damun ka, sammu ne ko iska ne, ko sa hannu ne ko kambun baka ko mene, minahiyatu kullu shay'in, in dai akan wannan matsalar ne ka tsaya ka aikata wannan sirrin, ba shi da wahala. Sirrin ayatul kursiyu, ka samu ruwa mai kyau ka tofa ayatul kursiyu kafa 50 daidai, kar ka wuce kar ka rage, ka lissafa shi daidai, ko da carbi ko da tsakuwa, ya zama guda 50 ne daidai. Idan ka tofa wannan guda 50 din, abin da za ka yi shine sai ka je ka samu garwashin wuta idan yayi ja sai ka ɗauko shi, dama ana so a yi shi ko da magariba ko da la'asar. Idan ka yi wannan tofin sai ka kawo wannan gaushin ka hura shi, ka samu manya-manyan gaushi, sai yayi ja sai ka zuba a cikin wannan ruwan da kai wannan tofin, sai ka je ka samu guri ka rufe shi, sai ka ajiye shi. Bayan isha, in ka dawo daga sallar isha, ka ɗauka ka yi niyya ka sha. Ka yi haka yau, ka yi haka gobe, ka yi haka jibi. Na rantse ma da Allah, ko me yake damun ka daga wannan lokacin zaka neme shi ka rasa, fit zai bar jikinka. In ma akwai wani abu jikinka zai fita, wani kuma ba zai zo maka ba. Wannan sirrin yana da matukar amfani.